ciki na. Na gode jarin mata. Ina mugun sai. Bibi da gaske. Ba mu zai sani na kana sai aiki take. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam mama. Na wuni mama. An yi ni lafiya. Hello ya maman naku. Wallahi lafiya kalau kuwa. Madalla. Ya gaya miki halin da yake Wani hali kuma mama? ke ciki kuwa na fitsarin kwance? Mene? Fitsarin kwance kuma mama? Ai ku fitsarin kwance yake zinna ma na sa shi kwashi kayan ya je ya wanke. Zan kira ki. An ce shekara ka dawa yaushe ka zo duniya. Ban da rashin kunya irin na 'ya'yan zamani. Kai yaushe aka saka zaka zo ka same ka ce wani a wai in gaisa da budurwarka. Yaushe aka haife ka? Ka wuce shekara 10 har zaka dauko ka ce wai in gaisa da budurwarka. Bayan halin da kake na fitsarin kwance ko ka dinga fitsarin kwancen ne. Kana ka dawa yanzu a duniya. To mama ba budurwa ta mace? In budurwarka ce kuma sai ka bada ta mu gaisa da ita saboda rashin kunya irin naku da 'ya'yan zamani. Ko ka dinga fitsarin kwancen ne. Mama to man dela amma ya zaki zo ki zauna min asiri da girma. An ce maka bai fitsarin kwancen. Wallahi Kuma ka je ka wanke gashi. tona min asiri ki zo ina fitsarin kwance da girman Allah An mama. tona maka in kai zuciya ka daina fitsarin kwance. Shi ba Na ce mai fitsarin kwance na ce. Kika ƙara faɗa. Na ce an ce da fitsarin kwance din an ce in kai zuciya ka daina fitsarin kwance. So ka cuci irin mutane? Fitsarin kwance ma da ma a faɗa an ce mai fitsarin kwance. Amalala me